Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Kai Allah ya ba Kwankwaso, muna tutiya Kwankwaso a Najeriya Kwankwaso, ba wani jawiya Kwankwaso, sai injiniya Kwankwaso, farar aniya Kwankwaso, inuwar 'yan Kano Kwankwaso, mi talakawa ne Kwankwaso, mi Najeriya Kwankwaso, illa ifa suna Kwankwaso, Ibadan suna Kwankwaso, Legas suna Kwankwaso, Fatakwat suna Kwankwaso, na Kogi suna Kwankwaso, na Osun suna Kwankwaso, Abia ma suna Kwankwaso, ku tafa masa Kwankwaso, ku gode masa Kwankwaso, raba mai kiɗan Kwankwaso, matasa suna Kwankwaso, tsofaffi suna Kwankwaso, 'yan yara suna Kwankwaso, mata suna Kwankwaso, Hajji Amina tana Kwankwaso, HOD tana Kwankwaso, Giwar ma tana Kwankwaso, Maryam Mina tana Kwankwaso, Binta Sifikin Kwankwaso, Ladidi Garko Kwankwaso, ta riƙe sanata Kwankwaso, wanda ya ce miyo Kwankwaso, waƙar sanata Kwankwaso, ku tafa masa Kwankwaso, ga injiniya Kwankwaso, na injiniya Kwankwaso, Ado Ibrahim Kwankwaso, na doguwa ne Kwankwaso, shi ya ce mu faɗi Kwankwaso, amanar sani Kwankwaso, ya riƙe sanata Kwankwaso, rabbi ka bashi mulkin ƙasa jama'a za su so. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Injiniya Ado Ibrahim Doguwa mai Kwankwaso ya ce mu faɗa ma ƙasar mu wane ne Kwankwaso, amanar sanata na Doguwa masoyin Kwankwaso, mu gaishe da Aminu Daba alherin Kwankwaso, akwai Dakta Dangwani amintaccen Kwankwaso, wakili na munisuful uban tafiya ɗan buram, Hajiya Zainabu Audu Bakwa kun gamsu da Kwankwaso. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Ya Allah kuka gare ka muka kawo 'yan gari, ƙasar mu akwai al'ummar da sun wuce miliyan 100, amma ga wasu 'yan kaɗan sun kwashe mana arziki, muna jin su muna ganin su mun rasa ya zami yi, idan mu sun gagare mu kai ne mai zamani, ka kwace mulkin ƙasar ka baiwa ɗan zamani, yana son mu yana ta damu Kwankwasa mu za mu bi. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Amana ita ce ta sa muke kaunar Kwankwaso, da ka ce Malam Aminu a Kano sai Kwankwaso, irin aikin Audu Bakwa yayi a Kano Kwankwaso, cikin manyan hadiman Kano dole da Kwankwaso, muna neman jarumi irin Rabi'u Kwankwaso, ya zo ya yi mulkin ƙasar mu al'umma za su so, da ran zaɓe ƙuri'un mu sai Rabi'u Kwankwaso. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba, kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Idan ka ji ana yaban ka halin da kake da shi, idan suka ta yawa abin da kake an gaji, ku duba ku ga jarumin mu kowa na ji da shi, hali ne jarum mutum da zai alfahari da shi, na je ina
kwankwaso. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Muna alfahari da kai ta ko ta ina kwankwaso. Faɗa mana wani mai irin halin Rabi'u kwankwaso. Amana kishin ƙasa da san jama'a kwankwaso. Fagen aiki mun ji mun gani yayi mana kwankwaso. Arewa kudancin ƙasar mu babu kamar kwankwaso. A yau kowa ya ji ya gani aikin kwankwaso. Mutum ɗaya tamkar dubu Mahadi Rabi'u kwankwaso. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Fatake Allah wadan ku kun taba mai zamani. Kusancewa kaddarinku ya karye tuntuni. Da ku da iyayen gidanku a ƙasar nan kun bani. Butulcin da kuka yi gare mu sai kun rasa magani. Kuna bacci mun wuce da jagoran zamani. Da kun farka za ku fara aikin da na sani. A sannan kuma Madugu da al'umma mun tafi. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Gari yayi zafi muna buƙatar mai agaji. Mutane kowa ka gan shi ba shi da ƙarfin jiki. Su tsoho sun yaudare mu duk sun cire tallafi. Da mun yi sake suka ƙara mulki sai mun tafi. Cikin kabari za su kai mu don haka ku tsaya ku ji. Akwai mai kishin ƙasar mu kowa ya san da shi. Uban tafiya Madugu Mahadi Rabi'u kwankwaso. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Kanawa, Kai za mu bi. Jasawa, Kai za mu bi. Katsinawa, Kai za mu bi. Nasarawa, Kai za mu bi. Kabawa, Kai za mu bi. Wambawa, Kai za mu bi. Adamawa, Kai za mu bi. Sakkwatawa, Kai za mu bi. Zamfarawa, Kai za mu bi. Daurawa, Kai za mu bi. Abuja, Kai za mu bi. Kaduna, Kai za mu bi. Jihar Yobe, Kai za mu bi. a Bauchi, Kai za mu bi. na Maiduguri, Kai za mu bi. a Benue, Kai za mu bi. a Bayelsa, Kai za mu bi. Anambra, Kai za mu bi. Jigawa. Kai za mu bi. Mutane jama'ar ƙasa gaba ɗaya sai kwankwaso. Allahu ka ba kwankwaso shugaban ƙasa za mu so. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Ta'ala shi ne ya baka ko makiya ba su so. A ganka a kyale ka haka jagora kwankwaso. Idan har Allah ya so ka kowa ma sai ya so. Ƙasar mu a yau ba kamar ka kai jama'a suka so. Jihohin da na zagaya gaba ɗaya sai kwankwaso. Ƙwarai 'yan Najeriya suna ƙaunar kwankwaso. Maza mata addu'a Mahadi Rabi'u kwankwaso. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Amana na buruska Mustapha gatan kwankwaso. A bakka da su ka ishe su su makiyan kwankwaso. Idan mai likimo ya ganka sai an masa magani. Kuna arba firgici ya kama shi da zulumi. Gadar lado za mu hau mu firgita 'yan dandali. Taho baba mu tarwatsa su 'yan likiman zamani. Ku kyale mu da su mahassadan Rabi'u kwankwaso. Shugaban ƙasa kwankwaso ka duba ka cuce mu ba. Kama ka riƙe Rabi'u 219 Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Mu je shugaban jam'iyyar Kano doguwa taka ce. Honorable Umar Haruna doguwa sai kwankwaso. Da sun taso zai farar da su hadi namu ne. Jihar Katsina kana tafi da aikinka na kwankwaso. Bajare mutuminmu ne a Sakkwata sai kwankwaso. Akwai dirbin da su mela ta kai sai kwankwaso. Me neman sanata ya gan ku ya sali da kwankwaso. Shugaban
kula da ni. Ka ce ma Kwamarad Aminu Shamsu ina gaida shi. Akwai takwaran Kwankwaso na ɗan bici ya san da ni. Rabi'u Suleiman Bichi mai dogon zamani. Akwai madakin gini na Dala amanar mu ne da Isa Matori Sannata Bauchi ta Kwankwaso. Shugaban ƙasa Kwankwaso ka duba ka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u. United Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Ina Hajiya Safiya Kaduna shirin Kwankwaso. Tsawo ga ƙarfi gare ki Allah haka nan ya so. A barki da su kin ishe su maƙiyan Kwankwaso. Ina Hajiya Aisha Magu ta garin Kwankwaso. Kaduna su Diji Environment sun rike Kwankwaso. Da Garzali namu ne Obasanjo na Kwankwaso. Ɗawisu iyayen Ado Mahadi Rabi Kwankwaso. Shugaban ƙasa Kwankwaso ka duba ka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u. United Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Akwai manyan hadimai suna bayan Kwankwaso, amma ga wasu 'yan kaɗan cikin tafiyar Kwankwaso. Kwamishinan mu Aliyu ya kwaya gamsu da Kwankwaso. Sunusi Siraj Kwankwaso na mai girma Kwankwaso. Akwai kuma baban mu hadimi sarkin Kwankwaso. Yahaya Musa Jarumi yana tare da Kwankwaso. Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta na Kwankwaso. Da Muntari Yarima namu taro ni ta Kwankwaso. Su Dakta ɗan yaro ke da ya kasai Kwankwaso. Mutanen mu na Riruwai Albukar mai Kwankwaso. Mu gaida su injiniya Mu'azu magajin gari. Suna tare da mai gidan mu har sau miliyan 100. Na Buba Galadi Majarumi Rabi Kwankwaso. Da MDA Rano cikin tafiyar Kwankwaso. Alhaji Wada za mu zo ka sada mu da Kwankwaso. A Karami Sarki Aminu Esfa da gwaninmu ne. Mu gaishe da Bashir Sa'idu cika saura ubanmu ne. Alhaji Umar Tukala Kaduna masoyinmu ne. Idan wani ya yi tambaya waƙar nan waye ta ne. Masoyin manzo ku ce da shi Shamsuddini ne. Na rera ta Amizikal Kano Kwankwasa namu ne. Akwai wanda ya sani in yi waƙar kun san shi ne. Injiniya Ado Ibrahim Doguwa gatanmu ne. Yana tare da shugaban ƙasa Rabi Kwankwaso. Da jagororin ƙasar suna hidimar Kwankwaso. Ina za su ina suka fito Rabi Kwankwaso. Allahu ka ba Kwankwaso shugaban ƙasa za mu so. Shugaban ƙasa Kwankwaso ka duba ka cuce mu ba, kama ka rike Rabi'u. United Najeriya gaba ɗaya kai za mu bi. Shugaban ƙasa Kwankwaso Kano baka cuce mu ba kama